Na daga cikin ruwayoyin, manazartan sun yi amfani da manhajar na'ura mai kwakwalwa wajen gina fuska daga hoto, kuma sun karkare da cewa hoton fuskar da suka samu ta Fir'auna Kufu ce, saɓanin ta ɗansa Kafre da aka jima ana shelantawa. Don haka suna kyautata zaton cewa Kufu ne ya gina babban Sphinx. A wata ruwayar kuma wasu na cewa ai an sassaƙi babban mutumin Sphinx ma tun kafin zamanin Fir'auna Amenemhat na biyu. Sakamakon irin salon rawanin da ke kansa ya dace da irin raunan wancan lokacin. Wasu masana kimiyya kuma na ikirarin cewa ai babban mutumin Sphinx ya girmewa yadda ake rawaitowa, hujjarsu kuwa ita ce because the weathering and erosion that I saw on the Sphinx was not compatible with Sahara Desert hyper-arid conditions. What I was seeing, I was convinced, was precipitation, weathering, and erosion from rainfall, from water beating down on it. Bisa la'akari da rauzayewar jikin mutumin akwai yiwuwar cewa tabbas ruwa ya taɓa cinye shi. Don haka suna zaton cewa yana nan tun kafin ruwan dufana, ko kuma tun lokacin da Sahara tana tsakiyar teku. Sunan da mutanen zamanin Fir'aunawa suke kiran mutumin na Sphinx ya kasance abin mamaki, domin ba wanda ya san shi. Amma dai suna na yanzu, wato Great Sphinx, ya samo asali ne daga tatsuniyoyin kabilun Girkawa kimanin shekara 2000 da ginin mutumin. Shekaru aru da suka wuce, mutumin na Sphinx ya taɓa dishashewa a cikin hamada na tsawon ɗaruruwan shekaru. Amma akwai rubutaccen bayani da aka yi akan dutsen granite da ke tsakanin tafin hannun babban Sphinx ɗin, wadda ke ba da labarin yadda Yarima Tutmose na 4 ɗan gidan Fir'auna Amenhotep na 2 ya ceci mutumin ta hanyar tono shi daga cikin hamada kimanin shekaru 2600 kafin zuwan Annabi Isa. Mutumin na Sphinx ya rasa wasu ɓangarorin bayan hancinsa, babu tambarin macijin da ke kan kallabinsa, babu wasu ɓangarori na shi kansa kallabin, babu gemunsa, duk da dai daga baya an tabbatar cewa a gidan tarihin ƙasar Birtaniya wato England kwai gemun na babban Sphinx. Guguwar hamada ta sake binne babban Sphinx zuwa farkon karni na 18, lokacin da wani ɗan kasada mai suna Captain Giovanni Battista ya fara ƙoƙarin tono shi tare da tawagarsa da ta ƙunshi mutane 160. Bayan shi ma an samu wasu turawa da suka yi ƙoƙari wajen ganin mutumin ya dawo yadda yake, amma sai a ƙarshen shekarun 1930 ne babban masanin ilimin kayan tarihi na ƙasar ta Masar mai suna Dr. Salim Hassan ya samu nasarar kammala aikin. Abin al'ajabi game da Sphinx. Daga ɓangaren kunnen babban mutumin Sphinx na dama akwai wata ɓoyayyar ƙofa wadda ba wadda ya san da ita har zuwa ƙarni na 20. Sai da wani yaro ɗan ƙasar Rasha wadda ke ikirarin cewa ya zo ne daga duniyar Mars ya ba da labarin ƙofar. Ai kuwa ana ɗan kankara inda ya kwatanta sai ga alamun ƙofa. Bayan an buɗe ta an ga ta shiga can ciki kuma ta yi ƙasa. Ana raɗe-raɗin cewa akwai ɗakuna da dama har ma da ƙatotuwar fada a ƙarƙashin ƙasan Sphinx ɗin. Akwai kuma ƙatoton ɗakin karatu da ke cike da tarin ilimummuka, cikakken bayani game da dalar pyramid da ma dukkanin ɗaukacin gine-ginen da ke Giza, labaran mutanen da suka yi su da kuma wasu manyan sirrika da aka tanadar wa mutane na tsawon shekaru. Ta bayan Sphinx setin jelarsa da kuma ta gabansa setin ƙirjinsa akwai wasu ƙofofi da su ma suka shiga zuwa ƙarƙashin ƙasa, amma su ba su da nisa sosai. Wani abin al'ajabi kuma game da Sphinx shine yadda wasu manazarta suka gano wai cewa asalin fuskar da ke jikin na mutumin ba ta mutum bace, face ta zaki ce kamar yadda sauran jikin zakin yake. Hujjarsu kuwa a nan ita ce kwatankwacin girman kan mutumin ya yi kaɗan sosai in aka kwatanta da girman uban jikin zakin, wadda hakan na iya faruwa ne kawai idan an sake sassaƙar wani kan daga jikin na farko. In ko wannan bincike ya zama gaskiya, to fa duk sauran bayanan game da shi za su zama ƙarya kenan, musamman batun wadda ya kera shi da kuma shekarun da aka kera shi. Za mu ja birki a nan.
Ga masu son jin labarin wannan yaro